ku danna subscribing sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun saki sabon bidiyo za ku ga abin da muka sa muku. Hey! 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 Nauni. Hey! Audi. Zauna. Ka kasa. Zauna. Zauna. Hey! Ka zauna ba. Za ka zauna ko sai? Ki ka duba inda za ka zauna. Me a ciwonka? Na libe mun shi. Man da komai. Ciro abin da ke jikinka. Babu. Ciro ko hada. Ciro. Kai. Ku taro mun wancan. Kai. Ciro mana. Ina kashe ma. Dawo nan. Waya ce kawai. Waya tukunna. Waya ce daga ni sai ita. Kai. Wannan ya caja jikinsa. Caja kanka. Tura wanda yi yi. Ba komai. Cire mana! Ba komai. Ba komai. Kana wani kallon mutane. Yawan na abin za ka ciro agogon ka siya ba za ka bashi ba? Shi kaɗai nake. Kai ba kuwa biyan haraji fa gayen nan fa kai ciro su. Wallahi ba sa duba mana. Ba za fita. Mun yi wannan. Kai baba. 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 Ina ji. Ka bashi sigari. Mene? Sha. Sha. Na rance da Allah. Ko ban cika sha ba. Mene? Sun ce ka sha. Shi ka sha. Sha. Matsiyaci munafiki ya saba sha. Kai. Me kake damun mu da tariya ga? Shi ma yakin sigarin ce baya. Ko kai ma yakin sigarin ne baka so? Wallahi dokta na ne yace in zan yi atishawa in sunkuya. Ba ka san warin sigarin ne? Dokto ne yace in zan yi atishawa rinka sunkuya Ka saboda sunkuya? kar wani ya kama. Kar wani ya kama? Eh. A kama me? Me wannan? Wallahi coronavirus. Zona. Saya. Kar kowa ya gudu. Kai baba, wallahi tare muke da kai. Baba wallahi ba ka tafi. Baba ka gode ga wani barko. Baba, a? Mun kamu ko? A gaskiya waɗannan sun kamu, ne kamun na kamu barin. Kai dan kai ma tsaya. Zo nan. Ina da lasa. Ba haka ba zai. What? Ku shiga YouTube ku yi sacin Gwaje Kauran mata. Sannan ku danna subscribe kuma kar ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin idan mun ɗaura sabon bidiyon mu ku ringa samun shi akan kari. Mun gode.